Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sannu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen Kannywood. Yau dai labarinmu da muke ɗauke da shi shine labari akan jarumi Yakubu Muhammad, wanda in ban manta ba a baya an samu jarumi Yakubu Muhammad ya fito a wani shiri wanda ake kira da Fatal Arrogance. Wannan ban manta ba, shirin yana magana ne akan 'yan shi'a. Su dai 'yan shi'a a kwanakin baya sun fito sun yi sukar wannan al'amari da Yakubu Muhammad din yake gindayawa bisa fitowarsa a cikin wannan shiri, inda suka ringa cece kuce akan maganar. Sai dai shi a lokacin Yakubu Muhammad din bai ce komai ba, inda bayan dadewar da aka yi yanzu an ƙara jin shi ya fito ya ce shi zai iya biyan koma nawa ne a cire shi a cikin wannan shiri, domin hakan zai iya taɓa kimarsa kuma zai taɓa kimar waɗanda suke cikin masana'antar ta Kannywood, sannan kuma ya taɓa kimar musulunci. Saboda haka yanzu ya fito ya yi alawadai da abin da ya faru, sannan kuma ya yi nadama da fitowarsa a cikin wannan shiri na Fatal Arrogance, inda yake neman 'yan uwa 'yan shi'a da su yafe mai sannan su mai afuwa a fitowar shi a cikin shirin. Shi dai wannan shiri an san cewar ba a nan aka shirya shi ba, inda an shirya wannan shirin fim ne a kudancin ƙasar nan wato Najeriya. Mun so kawo muku rubutun da ya a shafinsa na cewar a cire shi din zai iya biyan ko nawa ne, amma ina ba mu samu dama ba saboda an samu jarumin ya kulle handle ɗinsa na Instagram. Sai dai ku biyo mu bashi don kasancewa tare da mu inda za mu kawo muku shi. Ya nemi afuwa sannan kuma ya yi magana akan cewar ko nawa ne ma zai iya biya don a cire shi daga cikin wannan shiri. To wannan shi ake kira da Allah ɗaya gari banba. Sannan muna roƙon ku da idan wannan ne karan ku na farko a wannan tasha tamu ta Hausanet TV mai albarka, da ku samu ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa wanda suke ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Mun gode da kasancewa tare da mu tashar Hausanet TV. Mun gode. Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.